sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura Allah gwani kake sarki daya mai yau da gobe kuma mai jiya yarda in yaban yar kairul anbiya ina nufin Fatima Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura ibn salati ka karawa na jamal huda kai ta ninkawa alai sahabbai kai sakawa da auliya waɗanda sun yi zarra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura kana tijanu wali ne da Shek Jilani babban kudidi ne shana barhama na annabi ne da Sudani mai yabon Fatima Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura assalamu alaiki ya haura ul insiya ya zakiya fauziya kuma makiya zamzamiya insiya ya alawiya yarda in ta tsara baitukan ki Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura yake nake yi wa baitina ya yar masoyi abin kauna kaunar ku tana sharuhina kyautar ku nake so a ya Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura ya Zahra ni ma ki kama ni cikin masoyanki ne ki sani Abdul Wahab bai da wani tsani bayan ki ya Fatima Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura ku ne kuke yantacce ta gidan kwake kubutar da kautacce wanda bai da ku Zahra ai ya bace a cikin halka ba a mai kara ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura wallahi ya Zahra na yarda soyayyar ƴaƴanki kwai tsada ni tausayi nake ga duk wanda baya san ku ya Fatima Zahra ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura san kina cikin san Rasulullah binki in akai an bunurillah manzo abin so abin kalla shi ya ce fa mi roko da ku kausara ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura yabba inda aka ce ga Rasulallah ba sa rabuwa shi da jallalla ba ma wargi da faɗin Habiballah wanda baya shi ko a kyan sura ya sayyada Fatima Zahra ya agun manzo nura mata ku koyi da abun koya a cikin halayyar ta koyaya za ku ga alkhairi a duk nahiya da take koyi da Fatima Zahra ya sayyada Fatima Zahra
batun san rasulillah zaka ga mugun masha Allah sai a zo batun yan rasulallah ba mu jin kira kanki ya dahira ya sayyada Fatima Zahra biya gun manzo nura mashkura shakira ƙara duba ni mubaraka mabaruka na zo gani shamsiya alawiya fauziya kai ni karki bar ni ran mahshar akwai kura ya sayyada Fatima Zahra diya gun manzo nura zakira zo ki duba ni mazkura ki kara haska ni alima ce a nuna ni maluma babu ko bani sadika zo a raba da ni masduka wallam a kare ni shamsiya kyawun halaye radiya kaga sufaye mardiya mai sarkin yayaye zakiya kan yawaye aliya ba mata kowaye in har ba ya san ki faɗi mazara ya sayyada Fatima Zahra diya gun manzo nura tammadu wa bihamdillahi ya Allah zana takaita anan ya ibadillah sai wanda ya tsara baitinki ya baitula Abdul Wahab ne mai kaunar ki kausara ya sayyada Fatima Zahra diya gun manzo nura ƙara salati a gunsa mai kyawun sufa Al-Mustafa Mujittaba mai sarkin tufa ni kwa ƙaran fasaha don kashifa da lafiya da wadata in zan tsara ya sayyada Fatima Zahra diya gun manzo nura ya sayyada Fatima Zahra diya gun manzo